Wannan matsala ta batun tushe na kuɗi a kasafin tattalin arziki na 2024 abu ne wanda ya kamata a ce a 'yan Najeriya a matsayin gwamnati ta demokradiyya an fito an musu bayani an warware wannan matsala. To amma a gaskiya yadda yake a gudanar da gwamnatinmu ta Najeriya, 'yan Najeriya ba za su san wannan a hakikanin abin da ya faru ba. A dalili ko shine a ga yanzu har an zo an tada wata hayaniya a tsakanin akan al'amarin wanda bangare guda yana zargi ɗaya bangaren yana zargin ɗayan don haka ba za a san hakikani ba nan da sati ɗaya ko biyu za ka ga maganar ta wuce an yi watsi da ita maimakon hakkin 'yan Najeriya ne a bincika wannan a fito da gaskiyar al'amari a ga yadda za a warware ta. Da haka a ganin mu wannan abu ne wanda 'yan Najeriya ba za su san hakikanin me ya faru ba saboda irin wannan kace na ce da aka taso da shi akan al'amarin. Me kake ganin makomar tafiyar da tsarin gwamnati idan aka ci gaba da tafiya a irin wannan lamari, kasancewa ba wannan ne karan farko da aka taba zargin yin cushe a kasafin kuɗi ba, idan wani dan majalisa ya fito ko sanata ya yi bayani a kai sai kuma sanatoci su rufa-rufa har ta kai ga sun dakatar da wanda ya fito da irin waɗannan badakala. To wannan abin da zai faru shine na ƙara raunata shi tsarin demokaradiyyar tamu da kuma gudanar da gwamnati. Daman ai abin da aka bukata kuma tsarin mulki ya bada shine cewa bangarorin nan guda uku na gwamnati kowanne yana da huruminsa kuma kowanne zai iya jawo sauran biyun linzami. Misali da majalisa za ta iya jawo bangaren zartarwa linzami, haka za ta jawo bangaren shari'a, shi kuma bangaren shari'a zai jawo bangaren zartarwa da na majalisa linzami, haka su kuma bangaren zartarwa zai iya jawo sauran bangarorin biyu linzami. To amma yadda gwamnatinmu ta kasance gwamnatin bangaren zartawa yana da tasiri yadda ya ɗauki sauran bangarorin biyu ya sa aljihu, to shi sa duk irin wa'annan abubuwa komin lallacewarsu ba za su yi tasiri ba domin za a san yadda za a yi a makure abin da ƙarfi da yaji kamar yanzu inda ake gani wannan badakala ta cushen kuɗin nan da aka taso da ita maimakon a ce majalisa na farko dai ta tsaya tun da abin daga cikinta ne ta bincike ta ga me ya faru kuma su wakilai na mutane ne su ga me ya faru. To amma ga shi wanda ma ya ce ko wa'anda suke yunkurin su ce ana firgita su har ta kai ga dakatar da shi wannan tsawon watanni uku, sannan kuma a wa'anda suke goyon baya a musu gargadi duk wannan kaga ya nuna majalisa kawai za ta koma 'yar anshin shatar a bangaren zartarwa ne. Don haka in ba kawo ƙarshen abin aka ba gaskiya za a samu mulkin kama karya yanda in bangaren zarta da abin da yake so zai yi, haka kuma su bangaren majalisa da abin da bangaren zartawa yake so za su yi mishi, kuma za su zamanto a batun cin hanci da rashawa zai zamanto ba za a iya ma tunkarin shi ba a wannan ƙasa tamu. Ka yi magana cewa in ba kawo ƙarshen wannan al'amari ba ne za a samu irin waɗannan abubuwa da ka lissafa, kamar ta yaya za a iya kawo ƙarshen wannan al'amari? To yadda dai za a samu gaskiya na farko sai majalisa ta tsaya da kafarta, ta san cewa majalisa a tsarin demokaradiyya ita ce tushe ma na demokaradiyya domin su ne wakilai na jama'a, su ne bakin jama'a a cikin gwamnati, su ne idansu, su ne kunnansu. Ma'ana duk abin da jama'a za su yi majalisa ce za ta musu. To idan har majalisa ba ta tsaya kan kafarta ba kamar yadda ake gani a yanzu, to abin ba zai yi kyau ba ga ɗorewar demokaradiyya. Kuma yadda za ta yi shine cewa tun da farko ma tun daga zaɓe a rinka zaɓen mutane a ingantattu a cikin majalisar nan. Sannan na biyu kuma a kawo ƙarshen katsalanda da ɓangaren zartawa yake a wajen naɗa shugabannin majalisa. Sannan abu na uku, dole majalisa tun daga ta jihohi har tana tarayya su samu cin gashin kansu na wajen tattalin kuɗin kashe wasu budget
kenan da kuma yadda tsarin mulki ya ba su cewa bangare ne na gwamnati mai cin gashin kanta, to su tsaya da wannan akan dokokin da aka yi musu, to shine za a kawo ƙarshen wannan katsalandan.